Ƙanwar abokina ce, muna yawan wasa da ita saboda yarinya ce mai son yin wasa sosai. To amma duk wasan da muke yi yayanta bai san muna yi ba. Rannan ko muka haɗu a hanya, na ce mata ina kika fito haka? Ta ce wallahi ka sani ko saurayina na kai ma ziyara. Na ce ai ba wanda zaki kai ma ziyara in ba ni ba. Ta yi dariya ta ce da gaske na ce. Ta ce to ai baka gaya min inda zan zo ba. Na ce to yanzu zo mu je na jawo hannunta ta biyo ni ba mu tsaya ko ina ba ko sai fada ta. Muna zuwa ko na buɗe muka shiga. Muka tsaya a tsakiyar wurin ta ƙare ma wurin kallo. Na cakumo ta, na riƙe ta. Nan fa ita ma ta ba da haɗin kai kawai sai jikinta duk yayi sanyi. Ta maƙale min kamar dai mun saba kuma kasancewar wannan ne rana ta farko da hakan ya taɓa faruwa a tsakaninmu. Da kanta ta fara sarrafa ni, ta fara yawo da hannayenta wurare masu jin taɓeɓeniya. Daga ƙarshe dai hannunta bai tsaya ko ina ba sai a kan zarmalulu. Ni kuma hakan ne ya bani dama na kamo 'yan tagwayen nata, na ci gaba da wasa da su ina shashafa kansu. Mun daɗe a haka ni da ita sai ta ce min to abin da za a yi, ka yi abin da ya dace yanzu kar in ɓata lokaci a zo ana jira na a gida. Wannan faɗar da ta yi sai yake nuna min cewa wato ta bani dama in yi daka a turmin ta kenan. Na ce to shi kenan. Ai kuwa nan na ƙara bada himma yayin da ita kuma ta fara yi ma zarmalulu murjin taliya. Daga ƙarshe dai ta buɗe min turminta da kanta ni kuma yar taɓaryata dama a shirye take domin ta yi daka. Ai kuwa ban yi wata ba, na fara yin daka. Na daɗe ina daddaka ta ina mata sirfe ina mata jijjage. Daga ƙarshe dai ta yi ambaliya, ni ma na yi ambaliya. Ina ƙoƙarin in ce mata ta tashi mu shirya sai ta ce min to za a ƙara yin sirfan nan ne ko kuma a iya haka za ka bar ni sai in tafi da yamma in dawo ko da daddare saboda na ga ka iya sirfe ka iya daka. Bai kamata a ce a iya haka aka tsaya ba. Na ce to shi kenan. Bari a ƙara miki kyauta. Kin san abin da bature yake ce min buy two and get one free. Ki sayi ɗaya ki samu ɗaya kyauta. Ta ce na gode nawa. Ai kuwa nan muka ƙara ci gaba da taɓeɓeniya da ƙwamushesheniya. Da kanta ta fara tanɗe min alewan nan. Ta tanɗe min ita iya tanɗuwa sosai da sosai. Tana cikin tanɗe min ita yayin da ni kuma na samu kaina a wani yanayi wanda sabo ne a wurina sai na ji ana ƙwanƙwasa mun ƙofa.